ba su da manufa, ba su da tsari, ba su da alƙibla, ba su da aƙida. Haba Dauda Kahutu Rarara, anya wannan hidimar taka akwai adalci a cikin ta kuwa? Ba magana ta gaskiya Dauda Kahutu Rarara, a wannan karan za mu saba lamba da kai. A wannan karan wannan cacar da ka ɗauko, billahi la ilaha illa huwa, ba da mu za a lalata ba. Sirrin taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi. Dauda Kahutu Rarara, a wannan karan ka saba lamba. A wannan karan ba ma tare da kai. Kamar yadda kowa ya sani a wannan sa'ar, duk wani karikice da kake ɗebowa ko idan ka ɗebo, to muna daga cikin mayaka a wannan sa'ar da muke goya maka baya, muna daga cikin mayaka da muke kokarin kare kowane irin kalar mutuncinka ta kowane irin bangare idan an jefo maka bom irin na adawa. To amma fa a wannan karan muna so mu tabbatar maka Adamu Abdullahi Dauda Kahutu Rarara, mu ne nan zami yakin da kai, mu ne nan zami adawar da kai, har sai mun tabbatar da cewa kayi abin da ya dace, kayi abin da ya kamata, kuma ka sauka daga wannan danyen aikin da ka je ka kullo. Magana ta gaskiya kenan. Dauda Kahutu Rarara, yaran nan da yawa da suke kafafen, akwai yara da yawa a wannan sa'ar ta social media waɗannan yaran sun taimaka wajen promoting ɗinka, sun taimaka wajen tallata ka, sun taimaka wajen tsare maka mutunci, sun yi duk wani bakin ƙoƙarin da za su iya yi da dukkanin wata gudunmawa da za su iya baka har ka kawo matakin da kake a yau mai Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara, yaya za a yi gaba da za a amfana ta zo? Yaya za a yi gaba da za a ci riba ta zo? Amma sai ka jefar da waɗannan yaran ka ɗebo waɗannan karikicen banzan. Waɗannan karikicen banzan waɗanda ba su da manufa, ba su da tsari, waɗanda ba a ma san ina suke ba, ka ce wai da su ne za a amfani wajen tallata shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Haba Dauda Kahutu Rarara, ina tunaninka ya tafi, ina hankalinka ya tafi lokacin da waɗannan 'yan Kannywood ɗin suke zagin ka suna tsine maka albarka, lokacin da waɗannan 'yan Kannywood ɗin suke nuna wa duniya banza ne kai su suka taimake ka, lokacin da waɗannan 'yan Kannywood ɗin suke nuna wa duniya cewa kai butuli ne, lokacin da suke nuna wa duniya cewa ba ka kishin al'ummar arewa, lokacin da suke nuna wa duniya cewa kai mutumin banza ne, suke so lalle sai sun bata ka idan duniya, suke nuna wa duniya kai maciyin amana ne, sun taimake ka kaci amanar su. To Dauda Kahutu Rarara, abinda za ka yi yanzu na jefar da yaranka waɗanda suke promoting ɗinka babu dare babu rana, na cillar da yaran da suke ƙoƙarin kare mutuncinka a duk inda sai ga ana so a taɓa muhibbanka babu dare babu rana, suka yi haƙuri da kai, suka yi juriya da kai, har aka matakin da ake kai a yau ɗin nan, kana ƙulle su da igiyar zato. Dauda Kahutu Rarara, yanzu ka ce za ka saki yaran nan ka sake ɗebo 'yan kani wanda suka dinga zagin ka a baya, to karfa ta tabbata gaskiya ne abinda 'yan kani wanda suka dinga faɗa a baya cewa sun taya ka, sun yi promoting ɗinka, ka samu nasara, ka ci amana su, kai musu butulci, ka jefar da su. To kada fa abinda kake son ka yi yanzu na jefar da waɗannan yaran ka sake kwaso waɗannan karikicen, zai tabbatar da maganganunsu na cewa ka zama use and dump. Waɗanda suka taimake ka zubar da su kake yi, waɗanda suka taimake ka butulci kake yi musu. Duk cikin yaran da suke promoting ɗinka a social media, babu yaron da ya fi ƙarfin gidan da zai zauna, babu yaron da ya fi ƙarfin abincin da zai ci, babu yaron da ya fi ƙarfin abin hawa, babu yaron da ka taimaka wajen bashi ingantacciyar sana'a da jari. Amma a lokacin da aka zo za a amfana Dauda Kahutu Rarara, ka ce waɗannan yaran su za ka zubar? Abinda za a samu din, abinda za a dan amfana din Dauda Kahutu Rarara, ka ce su waɗannan su ne yanzu zaka zo ka saka a gaba su taya ka yakin, su ne za su amfana? Waɗanda wasu su da yawa baka san jam'iyyun su ba su da manufa, ba su da tsari, ba su da alƙibla, ba su da aƙida. Haba Dauda Kahutu Rarara, anya wannan hidimar taka akwai adalci a cikin ta kuwa? Ba magana ta gaskiya Dauda Kahutu Rarara, a wannan karan za mu saba lamba da kai. A wannan karan wannan cacar da ka ɗauko, billahi la ilaha illa huwa, ba da mu za a lalata ba. Abinda muke so mu gani waɗannan yaran da suke kare mutuncinka babu dare babu rana, ba mu taɓa ganin yaro ɗaya daga cikinsu ya fito ya zage ka ba, ba mu taɓa ganin yaro ɗaya daga cikinsu ya fito ya ci mutuncinka ba. Kullum ƙoƙari suke su kare mutuncinka, kullum ma ƙoƙari suke zubar da nasu mutuncin akan naka mutuncin. Gaskiya Dauda Kahutu Rarara, su muke so mu ga kana taimako, su muke so mu kana sawa akan gaba duk cikin al'amuranka.
lokacin da ake promoting ɗinka ake tallata ka ake tallata hajarka, su waɗannan 'yan kano ɗin su suka tallata hajar taka, da su kai yakin, su suka taya ka aikin, ko da su ko babu su za a yi nasara, tun daga waɗanda yaran da kai nasara tare da su. Su muke so muga kana taimaka, su muke so muga kana tare da su muke so muga kana yi wa hidima, su muke so muga kana janyo su jiki a cikin al'amuranka. Ya za ka mai da yara 'yan sinimati, kawai ka je kai taro su ɗauke ka a hoto, su ɗauke ka a bidiyo, shikenan shine amfanin su? A'a, ba za a yi wannan cacar da mu ba. Zubar da su kake yi, waɗanda suka taimake ka bidirji kake yi musu. Duk cikin yaran da suke promoting ɗinka a social media, babu yaron da ya fi ƙarfin gidan da zai zauna, babu yaron da ya fi ƙarfin abincin da zai ci, babu yaron da ya fi ƙarfin abin hawa, babu yaron da ka taimaka wajen bashi ingantacciyar sana'a da jari. Amma a lokacin da aka zo za a amfana Dauda Kahutu Rarara, ka ce waɗannan yaran su za ka zubar, abinda za a samu din, abinda za a dan amfana din Dauda Kahutu Rarara, ka ce su waɗannan su ne yanzu za ka zo ka saka a gaba su taya ka yakin, su ne za su amfana. Waɗanda wasunsu da yawa baka san jam'iyyunsu ba, ba su da manufa, ba su da tsari, ba su da alƙibla, ba su da aƙida. Haba Dauda Kahutu Rarara, anya wannan hidimar taka akwai adalci a cikin ta kuwa? To magana ta gaskiya Dauda Kahutu Rarara, a wannan karan za mu saba lamba da kai. A wannan karan wannan cacar da ka ɗauko, billahi la ilaha illa huwa, ba da mu za a lalata ba. Abinda muke so mu gani waɗannan yaran da suke kare mutuncinka babu dare babu rana, ba mu taɓa ganin yaro ɗaya daga cikinsu ya fito ya zage ka ba, ba mu taɓa ganin yaro ɗaya daga cikinsu ya fito ya ci mutuncinka ba. Kullum ƙoƙari suke su kare mutuncinka, kullum ma ƙoƙari suke zubar da nasu mutuncin akan naka mutuncin. To gaskiya Dauda Kahutu Rarara, su muke so mu ga kana taimako, su muke so mu kana sawa akan gaba-gaba duk cikin al'amuranka. Lokacin da ake promoting ɗinka ake tallata ka ake tallata hajarka, su waɗannan 'yan kano ɗin su suka tallata hajar taka, da su kai yakin, su suka taya ka aikin, ko da su ko babu su za a yi nasara, tun daga waɗanda yaran da kai nasara tare da su. Su muke so muga kana taimaka, su muke so muga kana tare da su muke so muga kana yi wa hidima, su muke so muga kana janyo su jiki a cikin al'amuranka. Ya za ka mai da yara 'yan sinimati, kawai ka je kai taro su ɗauke ka a hoto, su ɗauke ka a bidiyo, shikenan shine amfanin su? A'a, ba za a yi wannan cacar. Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode.